Mubarak Dulce on the beat. Da Abu Bilal a waƙar ma'azanci. Ya kamata mai saurari ka bambanta azanci ya saba da habaici. Hikimar cikin harshe wasu sun bi sun kushe, bishiyar da ta yi reshe kan ta yi shi ta yi tushe. Zafi na jikin gaushe san kwafar ka kai baushe harbin kana da zauri. Wata tsohuwar magana in kun manta sai ku tuna, gara kankana da guda nura baya san fitina. Masu tarkuna kudana tuna lokaci ga mu cikinsa zaba zazzaga gari. Duk abin da mai zauranci shi ne na shi mataki don bai ɗaukar madoki. Duniya da labari mai da naka mai tsari don kai maganin gori. Gaskiyar ka ce jari tattali shi ne tari. Karraya ake ɗori mai tafiya kayo guziri. Da tsohuwa ta zama magani cikin azama, bar zogale da rama na faɗi cikin hikima. Ka ku fara yin haɗama rabon ka koya yake za ka lasa zagin sukari. Na gama da nisa da har na jura sabko. Na yi amo da hausa wani bangare na ɗauko. Ko akwai makusa wata nasara na tako. Kun ji masu sauri wani ya jima da sabko, inda kuri a yi gini da ɗaya da karko. Nasara samo daga tubali na farko. Furci da ke mai fassara kaɗan duba adadin yanayi sai da gaskiya ko an saba. Masu jin muza su raba tsakuwa da matsaba. Inda lokaci zama da dai ko gane inganci. Kwayi tsokaci duk sanda ko ka hange bambanci. Mai kula fiti shi kuma bai zama da lalaci. Mai gida barka dai. Barka da. Muna da wasu 'yan tambayoyi ne gare ka. To Allah ya sa na sani. Malamin yana da aure? Bai da aure kan. Ok, amma dai akwai niyyar. Akwai niyyar yi kan sosai. To, magana muke a kan lefe da kuma sauran hidindimu da ake yi na aure. Shin kana goyon bayan a soke lefe ko kuma a'a? Kai. Gaskiya aka soke dai za mu fi jin samun sauki. So samu a dan soke shi. Kana so a soke lefe? Gaskiya. Me yasa to? Saboda ka gane 'yan wahalhalun ne za su yi dan yawa. Ga dukiya, ga sadaki, kuma sannan ga gidan da za ka ɗan yi. Ka kuwa an aka ce ga wannan kuma ka gama wancan kai wannan abin da aiki. So samu a ce an dan soke mana shi domin mu samu saukin hakan. Saboda ba wai ya kama dole ba ne a shari'ar musulunci ko ba haka ba a yanda muka binta. To yanzu idan aka ce an yafe ma lefe amma za a kawo maka amaryarka ita kadai ba tare da kayan ɗaki da kayan gara da komai ba zallanta. Kai ai kuma hakan anya hakan zai yiwu. To me zai hana haka yiwu? A'a ka san me? Kai Menene? gaskiya bata kamata hakan ba dai gaskiya. An aka kawo ta kuma ba kayan ɗaki ba komai to ya kenan. To ai an yafe ma lefe da sauran abubuwa. Kai gaskiya komai na Allah ne kawai.
kawai gwanda a kawo ta hakan kawai a kawo ta to shi kenan